Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allah za mu bayani akan bonus da Binance ke bayarwa na dala 100 idan kai referral. So mutane da yawa sun shiga rudani game da wannan bonus din, wasu kuma sun nemi da a yi musu ƙarin bayani a kansa. So kada a manta ana tare da Hausa Crypto School. Kada a manta danna mana subscribing da alamar karawa domin ci gaba da samun shirye-shirye da zaran dora. So ba tare da bata lokaci ba, shi dai wannan bonus din da suke badawa wanda suke na referral, za a baka dala 100 idan ka inviting din mutum daya. So mutane da yawa suna tunanin kuɗin ne kawai idan ka yi referral aka baka da ran zaka cire su ne ka wannan ɗansu. So bari mu shiga Binance din, sannan a yi ƙarin bayani a kai. So kamar yadda a baya suke, kamar yadda kuke gani wannan tallan gashi nan, za ku ga sun ce refer friends to it get a 100 USDT cashback voucher. So idan kai ka gayyace abokinka, musamman ka samu wanda bai taɓa bude Binance ba, ka ɗauko link ɗinka, referral link ɗinka ka bashi, ya bi shi ya je ɗauko ya rijista. So Binance za su baka dala 100, shi ma abokin naka da ya bude za su bashi dala 100 bonus wannan na cashback voucher. Ita cashback voucher kamar yadda kuke wannan, ita ba wai kudin bane ba za su wannan, ita cashback voucher ba za ku iya cire kudin ba. Shi amfaninsa shine duk wani abu da za ka yi a Binance da za a ja gas fee, to a cikin wannan dala 100 za a ringa ɗiba har sai ta kare. Kun gane? Misali kamar za ka tura coins, kamar misali turan za ka tura shi wata wallet ɗin daga Binance, kun ga akwai charge. So wannan charge fee ɗin za a ɗauka ne a cikinsa. Ko za ka yi wani trading, ko za ka yi wani abu, duk wani abu da ya kama a Binance wanda yake buƙatar charge fee, za su na ɗauka wannan dala 100 da suka baka ne, ba za ka iya cire ta ba. Kawai dai ta zauna dai a mazaunin za a ringa ɗiban gas fee ne. Kamar yadda kuke gani gashi nan na biyu, za ku ga dala 99.97 da yake na yi referral sun bani dala 100. So kuma sai na yi transfer ɗin wani coins, to wannan transfer ɗin da wannan gas fee ɗin sai suka ɗiba wannan dala 100, shine za ku ga ta yi gibi. So saboda haka mutane su daina wannan, su yi tunanin wai za a ba su dama ne su wannan su cire wannan kuɗin. Wannan kuɗin zai amfani ne a matsayin gas fee, za a ringa ɗiba. Saboda haka idan mutum ma ba yawan amfani yake da Binance ba, so wannan kuɗin ba lalle ma su wannan ɗansa ba, ba lalle su masa wannan ba. Saboda za ku ga akwai wannan akwai balit za ku ga kama wannan cashback voucher ɗinta, za ku gani balit, za ku ga 4 ga watan 18 ga watan 4, yau muna 13, to kun ga ta ma kusa ta yi balit. To inda ba ka yi amfani da wannan ba, yawan amfaninka da Binance ya sa ka cinye ta a wannan kwanakin da suka baka, shi kenan. In kuma baka cinye ta ba, to haka za su wannan ɗinta. Saboda haka wannan shine bayani a takaice game da cash voucher. Saboda haka mutane a wannan a daina tunanin wai za su baka dama ne ka cire. Ba za ka iya cirewa ba, ta dai kana da ita ɗin dai ga ta nan, to amma za su ringa ɗiba har sai ka cinye ta. In baka cinye ta ba kuma ta yi expire, shi kenan sai dai ka wannan. So kada manta ana tare da Hausa Crypto School, a danna subscribing da alamar karawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora.